الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول الله مرة تنسرك وأن تكن إيمان سا نقدر أن سيكام وأن رانا رانا تاء الصبر wanda muke karatun littafin mu na tarihi na manzon sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a wannan masallaci mai albarka masjidul umma wanda yake wannan anguwa mai albarka anguwa ta herwagana sanan kuma a cikin wannan fadan ja na garin Gombe muna fata Allah mana muwafaka Allah ya saka mu wanda ya gina masallaci da waɗanda suke ba da gudunmawa wannan masallaci din. A baya mun karanta littafai guda biyu. A gurguje mun karanta 40 majalisan fi suhbatil habibi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi muka fara yi. Sannan muka kuma kadawa kan nabi allimu auladakum akhlaqar rasul sallallahu alaihi wasallam. Wanda dama muka ce yau in mun zo mu zamu tashi asalin littafin da muke so mu ga mun cimma din wanda shine rijalun wa nisa'un hawlar rasul sallallahu alaihi wasallam wato maza sahabbai maza da sahabbai mata ke waye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda guduma wanda suka bayar da irin yanda suka haskaka mana addinin musulunci da suka dauko shi suka rike shi suka koyar da al'umman da suke biye da su abin ya rinka tafiya har ya zo kanmu to wannan ya zamto lalle abu ne mai muhimmancin gaskiya ce an yi rubutu ko an samu karatu a kansu su din ma don a san su a san irin gudumawan da suka bayar su ma shine zamu shiga wannan littafi din yau kenan wanda ya wannan littafin sunansa Sa'ad Yusuf Abu Aziz akwai wanda ya masa mukaddima ko ya gabatar da littafin shine Sheikh Hassan Ayyub ina da littafai da yawa ya yi littafai sosai sosai kuma malami ne babba shahararre sananne na yi aiki da littafansa sosai a Sudan gaskiya shi Sheikh Hassan Ayyub din nan Allah ubangiji ya ji kansu Allah ya yafe musu kurakuransu kuma da mu baki daya Allah ya ji kanmu ma duka za mu fara insha Allah ta'ala daga shi mukaddima na wanda ya wallafa littafin malam yake cewa ba tare da bata lokaci ba ce alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai halittu baki daya والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أمين شي دسيرة سبتا أكن وندا أكا أي كوش أمسي الرحمة وتالي كيبا كيدا دنيا تنا قبدا تقاري تموتو تحالكا سيغا شيازوشي أمسي الرحمة نيوا دنيا لبا كيدا انت سيدنا محمد وعلى آله دا إيالانسا وصحبه الطيبين الطاهرين دا صحبانسا دا سركا ككو نماسو نقرتا نقري وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين هكا نقوم أمينتين يتبتا كان وندي بيسو يي كوي دسو حرد دا كيو تتاوى حزو رانا نتاشن على القيامة رانا نقرش رانا ساكمكو وبعد ما نيكتو باين هكا فإن الكتابة عن التاريخ الإسلامي يتي للي ربوتو أكن تاريخنا مسلمتي للي وتنقيح مروياته دكما تنكري دريري روايوي انسا يند أكا روي توشي أبابون دسكز ون تاريخي رنكينا وتحقيق تراثه دكما تبتد أبند أكا قادا aka samu daga gurin magabata din yace laysa amran yasiran yace ba al'amari bane mai sauki ba abu ne mai sauki ba
saboda tarihi saboda yawa kowa kan karawaito abin da yaji agun wani ne ba tare da kuma ka tabbatar da ingancin shi wannan din ba wani lokaci kana wucewa zaka ji ana magana da ka ji wannan maganar da ake yi shikenan ya zama to tarihi sai ka zo ka yi sar a gaba wanda ya ji wannan sai ya yi sar shi ma don ana so a tabbatar da wannan mai inganci ne ko wannan ba shi da inganci lalle akwai aiki ne babba kuma akan masu yi ne to shine ma nake cewa ba al'amari ne mai sauki ba yana da wahalan gaske yace wa ta'arrud lil khilafati allati darat baina as-sahabati al-kirami sannan kutsawa a cikin sabani da ya faru tsakanin sahabbai masu girma sabu manzon sallallahu alaihi wasallam sabani da suka samu tsakanin su rayuwar da suke wanda ake samu wani ya saba da wannan da wani wani ya samu rashin fahimta da wani to ni mu wanda muka zo bayan su da daliban su tun daga tabi'ai har zuwa na ƙarshe da za a haifa a duniya to kutsawan mu cikin wannan sabanin nasu wannan yake cewa tahtaju li ilmin rasin yana buƙatar ilimi mai yawa mai zurfi mai ƙarfi na gaske wa adabin matin da kuma ladabi wanda yake mai ƙarfi shi ma dole sai an samu ladabi saboda in kai wasa zaka munana zance ma wani sahabi domin ka kare wani ko ka goyi bayan wani to zaka faɗi maganar da bai dace akan wani ba wanda hakan zai janyo mutum matsala da ubangijinsa Allah ya zare mu yace nazran li dukhul zawaid darra yace dubiya ga ababen da suka shigo cikin tarihin su ko maganganun su ko abin da ya faru tsakanin sahabban nan ko sabanin sunna wanda aka rinka ƙara maganganu aka rinka shigo da ababen da ba na gaskiya bane masu cutarwa darra yace akkar safal hayati wanda wannan ya gurbata rayuwa mai kyau tsari mai kyau na rayuwa da suke kai har wanda mu ma muke kai da shafi mu yace fa sa'atil adaba wanda hakan sai zanto ya muna na dabi wasu sahabbai ma dan a girmama su a mutunta su sun wahala to sai zanto irin wanda ma shiga cikin abin da bai dace ba sai zanto ya janyo muna na dabi wa gare su wa habbat min sha'anil alami sanan da yawa daga cikin ya shafi daraja da kima ko martaba na manyan malamai malamai suka fada cikin rigima ko cikin maganganu wanda bai dace ba wanda kawai sun kauce sun zobe ne su kansu yace waqtarra biha ba'd ar-ri'a'i ko waqtarra har sai kuma aka waye gari mabiya kuma an rude su an yaudare su sai a ce muku tsakanin wani da wani nan wani azzalimi ne wani yayi zalunci shikenan sai an dauka cewa wani azzalimi ne a cikin sahabbai to wannan ya zanto an rude ni kenan tunda ko babu hadisi sura da manzo sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ba su shaida in sun samu sabani tsakanin su to ni ne bare ma abin da zan yi musu shine in adam ne da haka nan na musu addu'a na yi fatan cewa Allah ya yafe musu in kuskure suka yi ni ma da ji da nawa sabanin da ke kaina ni da ƴan uwana ni da sauran mutane ni ma na tsaya akan nawa ni ma ishe ne ai ba sai na shiga cikin nasu ba da haka amma sai aka samu tare da suka rudu ciki aka rudar da su yace faddalatil afham sai fahimta da yawa ya rikice mutane suka fada cikin rashin fahimta suka rikice suka rude a cikin wannan abu da wani ana kallon cewa ga mutum da fahimta da komai amma sai ga cewa fahimtar nashi ta bata wa zallatil aqdam kafafu suka zobe suna zobe wannan saboda mai sa saboda darajar sahabban ya fi karfin ka zo kana magana a kansu cikin abin da bai dace ba in ka taba su ka taba asalin mai gidansu ne ba zai in zazzayi ko in taba ko in kushe ko in soki wanda yake na jikinka yana son ka kana son shi in kushe shi
ba tare da wannan kushin ya shafe ka ba, ko kai tsaye ko afakaice. Wa taqadu, har waɗannan mutanen suka itikadi a ransu, fi hadha tazwir al-muribi, cikin wannan zogiya, wannan maganganar da ake shati faɗi, wanda yake ba na gaskiya ba, mara tabbas. Ala ayi halin, magana shine dan ayi rubutu akan tarihi na musulunci, to fa sai an yi kula, sai an sa ido don a kauce ma irin waɗannan ababen da za su janyo matsala. Hadha ma da nake cewa wannan, saboda haka walaqad raghabat darul fijr litturaf, yace su wanda suka wallafa littafin nan, company publishers din, sunan su darul fijr litturaf, wannan suka bukaci, suka nema, fi taqdimi suratin haqiqiyya, don a gabatar da wani hoto, wani gaske, an hayatis sahaba wa sahabiyyat, wanda ke da alaka da rayuwar sahabbai maza da sahabbai mata, musahamatan minha, matsayin gudumawa daga wannan kamfanin, za su wallafa, za a buga, a wani rubuta, su su buga, matba'a ne fi nashril wa'i sadi, don yada wato fahimta mai kyau, awareness, a wayar da kan mutane, a tunatar da su abin da yake mai kyau, wal faham al mustanir, da kuma fahimta mai haskakawa, li hadha addini, wa wannan addini, wa atba'ihi, da kuma mabiyan addini. Ma da yake cewa fa talabat minni tasnif hadha al kitabi, wannan kamfanin littafin darul fijr din nan, sai suka neme daga gare ni cewa in wallafa wannan littafin mana, in buga, in rubuta sunansa, rijalun wa nisa'un hawla ar-rasuli, sahabbai maza da sahabbai mata kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa hasastu thiqlal amanati, sai na ji nauyin wannan amana din, saboda amana ce in rubuta littafi akan waɗannan sahabbai maza da sahabbai mata din, amana ce. Amanan shi ne kada in karkace, kada in zobe, kada in ɗauko abin da ba daidai ba ni ma. Yace sai na ji nauyi wannan amana, ya min nauyi. Yace wa azmal mas'uliyya, da kuma nauyin wannan mas'uliyya, abinda aka dora mini din. Yace wa fawran naja'tu ila Allah ta'ala, maza sai na kuma zuwa ga Allah. Fa talabtu minhu al-i'ana, na nemi gudun taimakon Ubangiji, Allah ya taimake ni akan wannan aikin da zan yi. Yace na koma na roki Allah, Allah ka taimake ni yi abu mai kyau, Allah ka bani iko na rubuta abin da yake daidai, ka bani iko yin abin da yake haka yake, kar na zobe, kar na yi ba daidai ba, kar na kushe wani dan in yabi wani, kar in yabi wani dan in kushe wani, kar na yi wani rashin adalci saboda wani. Wa hawaltu juhdi haqiqar riwaya, tace na yi kokari na don in tabbatar da riwayoyin da za a kawo da suka na sahabbai din akan tarihinsu, kaza ya faru, kaza shine kaza, tarihinsa wani shine kaza, yana da faralan kaza, wannan riwayoyin da suka zo daga magabata can, na yi kokarin in tabbatar da wannan riwayoyi din, saboda kada in ta rubuta ababen da kawai an faɗe su ne ba daidai ba ma, ko akwai kurakurai a ciki, amma iya ilimi na, iya fahimta ta, na yi kokarin in tabbatar da abin da yake shine daidai, sai na rubuta shi. Wa alamu min nafsi ajizi wa taqsiri, yace duk da cewa na san cewa fa ni mai rauni ne, matsayina dan adam ina da rauni, zan rubuta kuskure ni ma, abinda rubutan na za a samu abin da yake kuskure ne, amma har ya kokari na ni, na rubuta abin na fahimta, na gano cewa daidai ne, amma tunda in na ajizi ne za a iya samun kuskure na. Wa hasbi, yace ya ishe ni dai ni, annani ijtahadtu, na yi kokarin da zan yi, na yi haka ne, amma wal kamalu aziz, lalle kamala yana da wahalan gaske, a ce na yi abin nan, na yi shi cip cip, na cika, yana da wahalan gaske, yana da wahala. Yace muqinan bi qawli, ina mai yaqini
a lokacin da nake wannan aikin da fadin mai fadi da yake cewa yayi dan yi baiti ne kasida yake cewa sayabqal khattu ba'di fil kitabi yace lalle rubutun nan zai wanzu bayana a cikin littafi wannan aikin zai zauna a littafi ina rubuta bayan ni ba na bar duniyar ma yace wa tablan yadu minni fit turabi a lokacin da hannun nawon kuma zai shude zai kare zai narke zai zama kasa a cikin turbaya kenan har na bar duniya na kare a kabari na ma amma dai wannan rubutun da nayi zai zauna a littafi yace fa ya laita alladhi yaqra'u kitabi ina ma da wanda zai karanta wannan littafin nawa ina ma wanda zai karanta wannan littafin da'ali zai min addu'a ina ma wanda zai karanta wannan littafin da'ali zai min addu'a fata na kenan ga wanda ya karanta littafin shi ne min addu'a wannan addu'a ce bil khalas min al hisabi in kukuta a filin hisabi bukata na kenan ina ma da wanda zai karanta littafin nan zai min addu'a Allah ya kwace ni a ranan sakamako idan to na kubuta nayi mi abin da yake iya iyawa na na samu na dan abin da rai Allah ya zube ni Allah ya sa in kubuta a ranan in tafi gidan aljanna nima tare da sauran mutane katabahu wanda ya rubuta wannan muqaddima shine mai littafin muka fadi Sa'ad Abu Yusuf Mahmud Abu Aziz shine sunansa mai littafin wannan shine gabatarwan da yi Allah ya sa mu dace ba bata lokaci zamu wuce kawai فضل الصحابة رضوان الله عليهم فلان صحابي الله يدد سو ما لن يبادى سمن لتافين كنا كوكما تي تايتل دين يسفارة دا آية يتي قال الله تعالى الله تعالى اينا تيوا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم يكتوى إن الله تعالى كنا يكتوى لن يدعو إن سكي رجل رجل سكي ققا ورجل صهر نفرقو لقد كم مهاجرين متانا غريم مكة كينا دسكي هجزاز وغريم مدينة والأنصاري تكون متانا مدينة waɗanda suka karɓi bakwancin mutanen Makka waɗanda tabi'u da wanda suka biyo bayan su daga tabi'ai tabi'ut tabi'ina tabi'u tabi'it tabi'ina har wanda suka biyo bayan su bi ihsani da kyautatawa yin abin da ya dace dukkan waɗannan da su sabbai na farko mutanen Makka da suka yi hijira gaba daya da suka yi hijira kenan Allah ya kira sahabban gaba daya tunda Allah bai ce wane wane ba manzo Allah bai ce wane wane ba ne ruwan mu sahabbai ne duka shikenan magana ya gare wanda suka fara na farko daga cikin muhajirai da kuma ansar mutanen Makka da garin Madina da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa Allah ce radiyallahu anhu Allah ya yadda su Allah ya yadda su ba iyanan ba abin da yasa waradu anhu suma sun yadda da Allah ne shi yasa suka hijira shi yasa suka yi ta jihadi shi yasa mutum ya san za a kashe shi zai je shi za a kashe shi kuma za a kashe shi za mutu ba zai dawo gida ba zai bar yaran sa kanana zai bar matarsa amarya zai bar sabon daurin aure ya barta daren farko ya tafi ya barta ya je su zai shahada kuna ji mutum bai yadda cewa ya san akwai sakamakon nanan mai kyau ne ba zai haka ba zai haka ba ha kawai a ce mata shi ka tafi guri kaza yau za ka daura maka aure ko kuma ga ƴaƴanka kana ganin su ƙanana abin sha'awa ko ga kasuwancinka mai karfi ko ga sana'anka mai karfi ko kuɗi na zuwa maka kana cikin jin daɗinka da lafiyarka da iyalanka a ce mata shi ka tafi guri kaza kaje kai fada da wasu suna can ba aikinka bane wannan fadan ba je kai kuma ka san in kaje ka shi yafi sauki zaka mutu ko zaka da babu hannu ko babu kafa ayin baka yadda da wanda zai je din ba a ce baka yadda ba in ga akwai kokonto ba zaka je ba to haka sun yarda Allah shi yasa duk suka abin da suka yi nan
Allah ya ce wa adda lahum Allah mustanadin jannatin aljannoni da yawa tajri tahta al-anhar da koran muke gudana a gargashin wannan aljannoni wannan aljanna gidanka ne ga korama mai kyau korama na madara na ruwa na zuma na kaza na kaza na kaza suna nan khalidina fi za su dawoma a wannan gidan aljanna din abadan har abada dadin yau na yanzun nan yafi na dazun nan na anjima kadan din nan yafi na yanzun nan na anjima can yafi na anjima can can yafi na anjima can na jiya yafi na yau haka yake karuwa yake kawai dadin balle a ce ka saba da shi na san dai ko naman kaza ko naman tawis ko zuma ne ko madara ne in wanda ya jera sati biyar wata uku ka jera kullun shi ne abincinka za ka gaji wulagantacciya da aka dauka renan niya dai miyan kukan nan sai ka ka fara shawanta saboda me yasa kai wata uku kana cin nama zalla da safe da rana da dare za ka buƙace ta to da hakan nan shi yasa ba zai zauna haka ba jin daɗin daki daki ya ke ga tafiya na ƙara yana ƙaruwa balle ka saba Allah ke cewa zalikal fawzul azim wannan shine rabauta mai girma a duk wanda shiga aljanna ya rabauta rabauta mai girma wannan ita ce abin da malami bude maganar falansa bai daita wannan aya yayin kawo hadisi ce wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna allaha tabaraka wa ta'ala ikhtarani lalle allah tabaraka wa ta'ala ya zabe ni inji manzon allah din yace wa ikhtarani ashaban sannan kuma ya zaba min sahabbaina da ya zabe ni da annabtaka da manzantaka bai bari haka ba sai ya zaba min sahabbai minhum wuzara a cikin su akwai wazirai na ministoci na kitchen cabinet ina yan cabinet kenan da ake cewa cabals da ake cewa me ake cewa duk waɗannan masu juya manda su ne suke da na kuma kusanta ya ce wa ansaran da masu bani nasara masu taimakona wa asharan har yanzu a cikinsu akwai sarakanai na sayyidina abubakar sarkinsa ne ya aure yarsa ya aure yar waye sayyidina umar nana hafsa ya bai wa sayyidina usman guda biyu tare su aka kara ma mai daya tare su ce akwai ta mara mun kara maka ya bai wa sayyidina aliyu kaninsa daya nana fatima kenan waɗannan dukkanin surakanai ne sauran kuma sanan ga masu bashi gudumawa yace fa man sabbahum to duk wanda ya zage su duk wanda ya zage sahabban nan yace fa alaihi la'natullahi la'anata Allah tana kansa inon Allah tana kanshi in kace in ka tsina sai na abubakar kenan tsinin ne ya ba manzo Allah mata ya aura manzo Allah ya auri yar tsinin ne kenan ya ban billahi ayyai muni in ka tsine wa sayyidina Uthman kenan manzo Allah ya ba ma tsinan ne yarsa ba lissafi bai ba ko ka zo ka zagi sayyidina Aliyu kenan manzo Allah sama ya ba ma tsinan ne yarsa subhanallah bai ba ko kuma shi ya aura a gurin wannan dukka bai yi ba ce sai ka cewa to tsinuwa ta ubangiji wal mala'ika da mala'iku wan nasi da mutane ajma'ina baki din su yana kansa bai tsaya nan ba yace la yaqbalu la yuqbalu min yawmal qiyamati sarfun ran tashin alqiyama yawmal qiyama ba za a karbi wani aikin nafilansa wala adlu ko wata farilla da yi ba wani sadakansa wani wadinsa duk ba za a karba ba saboda yande mu waɗannan wanda su ne suke manne da mutuncin su yake mai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka koyi komai a gurin shi shine malamin su in ka zage su kenan ba samar malamin su ne bai koyarwa ba kenan shine bai iya bada training ba kenan ba zai yi ba kuma to shi yasa babu wannan
وعن أبي وأن حديثي ندى إمام الحاكم يرويتوشي إمام الذهب يتي إنغانت تشيني وعن أبي موسى الأشعري أنك رأى موسى الأشعري شما صحابي يتي أن نبي صلى الله عليه وسلم مزا نبي كيتوا أن النجوم أمانة للسماء وأنا ترى أن دوكي غنينا سونا أمينتي ني وسما سونا أمينتي سكيورتي ني وسما سونا سكي سونا من ندم وانزوان سما وانزوان سو ينا نفر وانزوان سما درندا بابو سو بابو سما كينا يتي فإذا ذهبت النجوم إذا وأنا ترى أن سكا باتي سكا تفي يا بابو سو أتسمى أما توعدو أبند أكوا سمنا الأولينسا تانا دينسا يزو غريتا ميني ذات فادو ويتما ذات فادو منكرن تأي ونهرب مرة مكا يكن تاشن القيامة من على مومي مكتي ألوك تندا إدم ملائكة لوك تندا إدم متافتو من قاري عدن مكتي دغنان يمن دغونا كيف سكعر عدن متافتو هنا كورة متاني mutane suna gudu in an zo duwa su da an ga dutse za a hawa abuya dutse sai koma kasa ya narke in an zo teku teku ko ya kafe suka ce a sujjiran ya kama da wuta in an fi ina ne babu duk inda aka nufa ba gun tsira sai gudu ake ta yi a lokacin da muka ce sai ga taurari sai su fashi su fara bindiga وإذا النجوم انكدرت وإذا الكواكب انتفرت كنا إن سكا فارا فرقاتو واسنا واسيوا فالوكا سنسما يتواتنا يين كي واتنا زبو وايتوا لكا سنا تبوا سما تاتبو يتوا يتي وأنا أمنة لأصحابي يتي تو نيما أنشيني وصحابينا فإذا ذهبت idan yau na tafi bani nan ata ashabi ma yu'aduna abinda aka musu alƙawarin sa zai zo gare su na menene da fara samu shigowar matsala rarrabuwa zai shigo sabani zai shigo musu a lokacin duk mai matsala da an zo manzo sallallahu alaihi wasallam shi zai magance matsala da an zo tambayar me ya faru zai gyara da wasu sun samu rigima tsakanin su manzo Allah zai gyara wannan rigima amma yanzu bai nan wa zai yi sai a fara samun damu ku tuna tun daga rasuwarsa aka fara samun matsala na farko cewa ya rasu ne ko bai rasu ba ai sai da Umar ya fidda takobi yana cewa bai rasu ba yace duk wanda yace ya rasu ma zan cire masa kai da ka sabai suka rabu gida biyu ko uku wasu suka ganin cewa manzo Allah bai rasu ba ya tafi ganawa ne da ubangijinsa yadda annabi Musa ya gana da ubangijinsa ya tafi miƙati wasu na ganin cewa kai ya rasu amma ba su da baki dole su yi shiru wasu kuma suna nan zakka tsaki to me ya dan Allahu alamu to ana wannan matakin sai na bayyana sai har sai da sai na Abubakar ya dawo daga wanda gwanin sa a bayan gari ne zai ji menene ai sai wuce gun manzo sallallahu alaihi wasallam da yaje same shi a ɗakin na Aisha tunda su annabawan su da su ayyukan su da su an ake binne su to anan ya rasu a hannunta a gadonta sai aka daga gadon aka binne shi a gurin to da aka haka mai zai faru ya zo ya gan shi ya daga ya yi fiskansa ya sumbace shi ke cewa tsifta hayyan wa mayyitan ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai kanshi kana raye haka da mun kuma kana mace fidaka abi wa ummi fansanka uwata da ubana ya ja rufe da ya fito sai yake cewa sai na umar ka zauna da misalin sai ce na zauna tunda yana saman sayyidina Umar sai yake ya mai magana yake shikenan sai ya rabu da shi sai ya hawo kan bari yayi salati yayi muqaddiman sa yayi khutban sa sai yake cewa man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mata wanda yake wata muhammad sallallahu alaihi wasallam tafalle yau shikan ya rasu amma man kana ya'budu allah فإن الله حي لا يموت وانك يموت الله تعالى الله فينا نن رأينا بأي متوى دكتاكا هل يزينا عمر بكاتا بتبيابا بأي جدية رسوة يشيد ولنا صحابان صورة سيري فارة كرانتو ثم تنائي فارة كل نفس ذائقة الموت
kowace rida tana da mutuwa innaka mayitun wa innahum mayituna kai tabbas zaka mutu su ma kuma za su mutu ta fara karanta wannan ayoyin kuma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ba kowa bane shi muhammadu face manzo ne manzanni sun zo su wuce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum in yau ya rasu ko kuwa aka kashe shi sai ku juya baya kun ga to wannan ayin ita ta musa aka samu normalcy sai farajin suka ji kamar yanzu ake saukar da wannan ayoyi ala ai halin kun ga an fara samun sabani ken tun daga lokacin rasuwar su kafin abin ne shi ma kafin abin ne shi ma to shi yace ni ma in bani na to fa wannan zai zo gare ku sai yace wa ashabi amanatu li ummati sahabbaina aminci ne wa al'umma ta kuma فإذا ذهب أصحابي إن سابينا سكت في أتى أمتي ما يعدون أبن داك والأمتا ألقى والإنتا زي زوغر يسو زا إتسامو الساباني مركيو زا سامو أبو بوا چنجي چنجي وند باش دي کنگرو مر کنگرو مر أبن دا بيدا چيبا وانا كينا نعم hadan zai kara kawo hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam yace tazaluna bi khairi yace baz kuna nan cikin alkhairi ku mutane na ku sabaina al'umata ma dama fiikum man ra'ani matuka a cikin ku akwai wanda ya ganni to za ku zauna cikin alkhairi wa sahabani yayi zanto sahabina ya abuli abota ya abota ya abota da ni mana ya zauna da ni zanto sahibina matuƙa ka samu wanda ya ganni kuma da to sahabina bana yayi imani da ni yayi musulunta ba gani bane kawai da Abu Jahal da ya shiga aljanna to amma ya ganni yayi imani da ni a matsayin sahabi saboda ma'anar sahabi wanda ya ga annabi kuma yayi imani da shi ya rayu kuma to wanda ya hakan nan an ba ana cikin alkhairi inji manzo Allah yace wallahi la tazaluna bi khairin wallahi ba za ku gushe cikin alkhairi ba ma dama fiikum man ra'ani matuka a cikin ku wanda ya ganni wa sahaba man sahabani sannan kuma ya abokanci wanda ya alaka ya abokanci ne ya abota mana dan to sahabin sahabina in aka samu wannan tabbas za ku zo na cikin alkhairi kenan dai falan sahabbai kullun alakansu su alkhairi ne wa al'umma sun zama alkhairi ne inda babu su da babu addini da muke jin sunan da kai a kasan China ka je ka ga masallaci ka je ga ana kiran sallah a China su su kai addini sahabban ne fa wani in ya tashi ya tafi zai gangara sai ya hadu da wannan gurin yaje zauna a can zai rayuwarsa ya bar ƴan uwansa ya haƙura da su ya zauna a can yana ta koyarwa har an samu daya biyu sun musulunta da kadan kadan abun yana girma har ya rasu a can akwai kaburburan su a can akwai kabarin sahabbai a can suwa sun tafi can sun tafi aikin da'awa sun bar kowa a gidansu sun bar dangin su amma sun je sun zauna saboda me yasa addini ya yadu kuma addinin ya yadu to kenan inda babu su kan wa zai dau addini wa zai kai addini inda har ya zo gare mu da babu shi da kenan alkhairi ne su din wa qala ibn mas'ud radiyallahu anhu ibn mas'ud yake cewa sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna allah azza wa jalla lalle allah madaukin sarki yake cewa yawa yace nazara fi qulubil ibadi yayi duba cikin zukatan bayi gabaki daya duk bayi ya duba ya duba ya duba ya duba ya bayin sanin su sanin zakatan nasu amma ya duba fa wajada qalba muhammadin sallallahu alaihi wasallama khayra qulubil ibadi sai han ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairi dukkanin zakatan bayi zaka zuciyar manzon Allah ta fi na kowa ta fi zuciyar kowa da ya ga wannan fastafahu li nafsi sai zabe shi domin kansa me zai yi wabta'athahu bi risalatihi
sai ya aiko shi da sakon sa na manzantaka da ga cewa zuciyarsa ta fita kowa kyau sai ce to kai ne manzo na ka zanto manzo sai aiko shi inda mafadaci ne sosai da an samu damuwa yasa Allah ya ce walau kunta faddan qalizal qalbi lam faddu min haulika da yana da kircin zuciya da an watsa sanan da ya zanto mara gaskiya ne da an watsa amma saboda gaskiyarsa da kyawun zuciyarsa ta sa kowa ya zo gare shi kowa ya zauna kowa ya bi shi sallallahu alaihi wasallam yace thumma nazara fi qulubil ibadi sanan Allah ya sake duba zakatan bayin nan bayi fa wajada quluba ashabihi khayra qulubil ibadi sai ya ga zakatan sahabban na manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya alkhairin zakatan bayi su suka fi kowa fa ja'alahum wuzara'a nabiyhi sallallahu alaihi wasallam sai sanya su suka zanto su ne waziran manzon Allah din su ne suke kusa da shi aka yi wahayi a gabansu aka aiko shi suka aka yaki da shi aka je yaki a gabansu aka bata masa rai a gabansu aka faranta masa a gabansu yayi kyauta yayi komai yayi rashin lafiya yayi tafiya duka idanuwansu yana mai shawaransu duk aka yi wannan rayuwar saboda inda ba irin zukatansu bane da wani zukata ne marasa kyau irin zukatan Ubayyu dan Salulu da an samu damuwa na'am yuqatiluna an dinihi suna yaki saboda addininsa dan su kare addinin musuluncin nan fama ra'ahu almuslimuna hasanan dan haka dukkanin abin da su musulmai suka cewa mai kyau ne waɗannan magabata musamman su fa huwa inda Allah hasan lalle a gurin Allah ma mai kyau ne abinda musulmai suka duba suka ittifaki su waɗannan sahabban suka kalli cewa wannan abin daidai ne dan haka a gurin Allah ma daidai ne in sun zauna sun ga cewa kazan nan haka ne sun yi ittifaki sun yadda wannan abu haka ya dace shikenan daidai ne amma yace wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an abinda suka ganshi cewa wannan ba daidai bane suka ki su sahabban nan suka ki wannan abun wa inda Allah sayyi wannan abu mara kyau ne a gurin Allah ba wannan fa inji sahabi ibnu mas'ud kenan na'am وقال عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر يكي تشوا رضي الله عنهما يتي من كان منكم مستنا يتي دكانكم وند زي كوي اتكينكم كو جماعه ينا فدا ودالبنسا تابعي وند زي كوي اتكينكم يتي فال يستنى بمن قد مات تو في كوي ده وند يرسو كوي وند يرسو ده شي زي كوي ulaika ashabu muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa incan sune sahabban manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam yace wa kanu khaira hadhihi al-umma sune mafificin mafifiyayyun wannan al'umma din sune zababbun wannan al'umma din yace abarru ha quluban yace sun fi su nagartan zakata sun fi kowa nagarta na zakata su sahabban nan وأعمقها علما سن في سوق مزرفين إلمي تا وندا من زالا كوي دشي كراتو يا زاد أشي دا وندا باشيبا مزا يباي كشاء إلمي دا توشي from the source أي بعد ما وني كم يزوج يقطن دي يزوج كسر كيما تче وأقلها تكلفا وسن في سوق لشين فناني رايوا فنان تاوا كي فنا باس فنان تاوا كان سو رايوا ta kowane bangare ko ta bangaren addini abin da ya halatta yi za a yi shi daidai in an samu abin nan akwai saukin kaza suna dauka abin da yake daidai mai sauki yanda za su iya yi sanan ba sa dora kan su sai mun rayu rayuwa kowace iri ko halal ko haram babu wannan yace qauman mutane ne ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zabe su dan su zanto sahabban annabinsa ne كانوا على الهدي على الهدى المستقيم سوف تشاء كان شريعة ميكاكي حنيا ميكاكيا والله يتي نارا سيد الله
in ji shi Ibn Umar. Yace wallahi rabbil ka'aba, na rantse da Allah ubangijin ka'aba. Wannan abin da ya fadan cewa waɗannan mutanen sun suka fi kowa nagartan zuciya, kyawun zuciya, da zurfin ilimi, da rashin ƙuntatawa kai, rashin ɗaukar rayuwa dole sai an rayu nan bi a hankali, ko cewa Allah ne ya zaɓe su saboda annabinsa. Ya ce wallahi haka abin yake, ya rantse da Allah. Na'am, wannan yana cikin Abu Nu'aym, za a same shi a cikin littafin Al-Hilya. Allah ya sa mu dace. Na'am, sura. Wa an Abi Raka qala, an kabu daga Abi Raka yake cewa sallaitu ma Ali, nayi sallah da Ali, sai na Ali kenan. Allah ya kara masa yadda suriki kuma kani na gaba-gaba a gurin manzara sallallahu alaihi wasallam. Ga dangantaka na jini, ɗan babba ne, ba iya nan ba, kuma gashi nan sarki ne, ya aure kuma ƴar manzo, ya aure kuma wanda ake tare, kuma ahlul baiti ne. Gashi Allah ba shi ilimi, daga cikin sabai na gacce ne kuwa ilimi, sai na Ali da fasaha. Yana da diwaninsa ma dai, da ake da aka ci diwanin Aliyin. Shi Abu Raka yake cewa, ya ce na yi sallah da shi sayyidina Ali radiyallahu anhu, salatar fajr, sallar asubahi. Yace falamman fatala, lokacin da ya gama ya juya, da ya juya damansa makasa, sai ya zauna ya yi shi zugum. Ka anna alaihi ka'aba, kai ka ce wani gajiya ne a kansa, gajiya ta gama da shi, a galabaice cikin gajiya. A lokacin da ya sallam, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sayyidina Abubakar, ba sayyidina Umar, ba sayyidina Usman, dukkan waɗannan asalin masoyansa, makusantansa, yaro ne a cikinsu, waɗannan ɗinnan dai duk babu kowa. Sahaban nan dai babu su. Wannan fa shekara, ana maganar shekara 24 kenan, shekara 24 aƙalla kenan bayan manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam, shekara 25 da shida, kusan ma 28 ko da 9 ma wannan abin ya faru, kusan 29 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rasuwansa shekara 29 ko makamancin haka. Yake cewa hatta idza kanat ash-shamsu ala ha'itil masjid, a lokacin da rana ta fito ta hawa, ga tun ta hawa fara hawa kan bangon masallaci, qida rumhin, daidai tsayi mashi, iskatan kwacin mashi, ya ce sallah raka'ataini, sai na Ali sai tashi sallah raka'a biyu. Da ya raka'a biyun nan me ya faru? Thumma qallaba yadahu, sai fara haka da hannunsa, yana juya hannunsa, yana haka da hannunsa. Faƙala, sai yake cewa wallahi laqad ra'aytu ashaba muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wallahi na ga sabon manzon Allah, ila da mace Allah subhanahu ta'ala gare shi, yace fama aral yawma shay'an yushbihu, yace yau din nan ba abin da nake gani wanda ya kama da su, na gan su, amma yau din nan a yanzu ba na ganin wani abu da ya kama da su. Abin ya canza, duniya ta ɓaci. Tun lokacin fa yake cewa duniya ta ɓaci, don Allah yanzu kuma ya ta yi, yanzu kan babu ta damen shi ne yanzu kuma. Sai yake cewa laqad kanu yusbihuna sufran, ya ce suna wayan gari a kokkoɗe, ka gan su a kokkoɗe, za a gan su a banna. Ya ce sha'afan, kansu ko gyara shi ba su iya yi, yana nan asha'afa a gabara kenan, a tsatsefe ba a gyara shi ba ma. Sha'afan, ya ce ghubran, ga su ƙura, sun yi putu-putu, za a gan su cikin ƙura, kamar ƙura a jikinsu duka. To dama gurin guri ne mai ƙura, yankin jazira, sahara ne, da haka iska ya kaɗu mutum za a ga waye gari duka jikinsa da ƙura. Kenan dai ba rayuwa mai daɗi ake yi ba, da ka ji an ce mutum ya kore kansa ba a tsefe ba a tsatsefe, sannan kuma a ce jikin kansa ya yi ƙura, ka san dai ba rayuwar jin daɗi ba ne. Wannan sabon zala fa kenan, yake cewa baina ayunihim, tsakanin idanuwansu guda biyun nan, wannan ido biyun nan tsakiyar nan, yace ka amsalu kabil mi'za, kamar dai gwiwa
akuya ne kun san gurin akuya yana mai kama da kofato yanayin abun gurin baya gashi ya kode ya kirci bana goshin su nan saboda sallah da ibada gurin haka za ka gansu ga su a kokode ga su na ajijjeme ga kansu ba sai azu sefe babu wannan ga su na kasa kasa kannan nan din su gashi nan yayi kirci yayi baki irin gashi kwancin su larabawa ne amma nan yayi baki sosai ya kirci wurin sujjada kenan wa Allah saboda ibada yace qadibatu lillahi sujjadan wa qiyaman sun kwana wa Allah suna sujjada suna tsayuwa ba abin da suke sun kwana suna sallan dare kenan sai sujjada su tsaya suna sallan nafilin suke sun kwana suna sallan dare kenan da tuna kitabu la suna karanta littafin Allah sun kwana suna karanta littafin Allah suna sallah sallolin dare yatarawahuna baina jabahihim wa qadamihim suna hutawa hutun su shine wai a lokacin da suka yi sujjadan su da kuma tsayuwan su na karatu wannan hakan da suka yi nan jin da hutun su ba wai suke suka sun kwanta haka ba an sa filo an kwanta an ja blanket an kunna fanka an kunna AC an yi kaza an bude winduna an bude kaza to ina windunan ma ina AC ina waye ki ina windun ma ina kofar ma da yake kawo ina ma tsayin gidan ba na iska yawa na fari ban dakin na Aisha duka duka fi kafa 6 zuwa 7 7 7 by 7 ba ko wannan ba dakin ta iyakace abin kwanciyar ne kawai shikenan ko iya daki ne gwada ba ciki da falo bane iya nan ne kawai shikenan tsawon sa kwata kwata bai fi kafa 10 ba dakin na Aisha ummul mu'minina fa ummul mu'minina saman kuma ganye wannan na irin na dibinon nan ganyen dibinon da su ake dora su aka yi shine rufin ne to ba ka sai rayuwa fa irin wannan kuma in suke ibadan ma na'am yace fa idza asbahu dhakaru allaha madu asbahu idan suka yi waye gari gari waye fa dhakaru allah za su zikirin su subhanallah la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah suna ta yi madu zaka suna hakan nan suna hakan nan da haka suke yi haka da haka madu subhanallah alhamdulillah wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel haka suke yi yace kama yamidu shajar yin zaka kamar da bishiya yake idan ana iska fi yawmir rihi ranan da akwai iska zaka zai haka zai haka zaka suke suna ta subhanallah kowa shi kala din suna zaune yana ta hasbunallah wa ni'mal wakeel la hawla wala quwwata illa billah allahumma kal suna ta azkar nasu yake cewa wa hamalat a'yunuhum idanunsu suna nan suna cike da hawaye suna ta hawaye suna ta kuka a haka din sun kwana suna sallah gari ya waye an yi sallah an wannan suna ta azkar har yanzu sannan suna ta kuka wa Allah muna da aiki fa aljanna muke nema irin nasu fa sai za mu samu irin wannan aljanna yace wa hawar da ayyuhum idanunsu sai ta sudda hawaye hatta ta bulla fiyabuhum har sai fiyabuhum ko kuma har sai tufafinsu ya jike da hawaye kuka kawai suna ta sudda hawaye suna jin tsoron wuta suna ta roƙon Allah ba mu aljannan nan dan Allah mu yashi mutum yake ta cikin da yace Allah ka ban aljanna ma za a kwanta da tunanin kwallo a farka da tunanin kwallo da musulsa za a kwanta mata za su kwanta da shirin kwana 90 kuma labari na za a farka ana tunanin ana so a isar da sako wanda bai tuba ba ai musun abu aikin ga kaza na kai kaza kai kaza za a kwana ana ce gobe za mu kwana za a je a tura mini film din nan zan kai memory na to ina za kwana ina za tashi ana azkar ma babu haka za tashi a bushe cikin fushi ka kawai dukkan mutum ne mutum ka ba sai da tashi babu wannan na'am yake cewa wallahi yace na rantsa da Allah fa ka annal qaum kamar dai mutanen nan yanzu qalbatu ghafilin
mutane na yanzu nan sun waye gari sun gafala bo san ma me ya wadancin suka yi ba sai ce sun mana hada sana ko sai yunkura ya tashi shi a goraka sai na bai tashi tunda ya tashi wannan tashin da wannan gurin yace famaru ya ba ƙara ganin shi ba'ad zalikal bayan wannan lokacin muftarran da hakku yana murmushi yana dariya ba ƙara ganin ya murmushi ya dariya ba hatta qatalahu ibnu muljim har sai har ibnu muljim amma makin Allah adu na alfasik fasiki ya kashe shi tunda wannan da ya tashi a wannan gurin nashi a ran da wannan abun bai ƙara farin ciki yana murmushi ya dariya babu shi saboda kawai ya tuno sahabbai ƴan uwansa ya ga cewa babu abin jin dadi a duniyar nan cikin fushi cikin kawai tunanin zullumin rayuwance yake duniya ta bace yanzu har ya kashe shi Allah ya sa mu dace za mu tsaya nan هذا ما عندنا بالله التوفيق بارك الله بي ورباتهم على خير مرسى لافيا الله باس لافيا دوان دي كي دامو الله يمسى دامو سا منا لمرسى لافيا اتكم منا فتح الله بغي جي باس لافيا دوان دي كي فاما دا جينيا كوة اريش الله باس لافيا الله باس سوفين جيا منا غنين غا نمو انا فاما دا تشيوان غفا الله باس لافيا الله باس لافيا لشيد سوران بكن ولس كي فاما دا جينيا الله كباس لافيا الله كسا كفاراني الله كسا كفاراني wanda suke kwanciya asibiti ko a gida ko suna tafiya Allah ka sa kafara ne wannan jinya din Allah ka sa kafara ne wanda suka rasu Allah ka jikansu da kafara suka ramshe suka sa su mota Allah ka sa mu cika da imani duk abin da yake alkhairi Allah ka damu da shi abin da yake sharri Allah ka raba mu da shi wannan kasar ta wala kamun zaman lafiya a cikin ta matsalan da ake fama da shi na tsadar rayuwa da rashin tausayi da wani irin gurbacewar yanayi Allah ka mana sauki la ka wana mafita Allah Allah ka wana mafita mai karfin ka bai Allah ba mu da wayo ba mu da dabara ba mu da karfi ba mu da iko Allah kai mana magani a bannan kai mana sauki kai mana mafita Allah laifukan mu ne Allah laifin mu ne ba laifin kowa ba karantan mu ne da rashin jin mu ne mu muka janyo kan mu ya Allah Allah ka tausaya mana badan halin mu ya Allah albarkacin mutane daga daga cikin mu salihan bayi da yara kanana da sauran dabbobi ya Allah ka ba mu ruwan sama ka yafe mana zunuban mu kuma ya Allah ka ba mu ruzza muna mai albarka ya Allah Allah ka mu damuna mai albarka ba mu damuna mai albarka duk wanda yake sana cikin malaka sa albarka a sana'arsa duk wanda yake kasuwanci Allah sa albarka a kasuwancin sa wanda suke aikin gwamnati Allah ka sa albarka a ciki Allah ka hana kowanne cin haram da cin riba da kuntatawa da tsawwala da sanya tsada Allah ka hana mu duk abin da yake sharri Allah ka hana mu shi abin da yake alkhairi Allah ka sa mu aikata shi هذا ما عندنا وبالله التوفيق فعلا.